Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau zan nuna muku yanda zaka dakatar da talla da yake shigowa daga cikin application, ma'ana manhajoji. Zaka ga wani lokacin ka bude manhaja ma'ana application kana amfani da shi kawai kaga talla ta fito, wanda kuma kai damun ka yake sai ga ana rubuta wani no thanks, ko kuma zaka danna wani guri da aka danna cross haka ka rufe. To wannan abin zaka ga mutane da yawa yana damun su. To da a wannan bidiyon na zan nuna muku yadda zaka dakatar da irin wannan tallan da yake fitowa a cikin kowace manhaja da idan ka bude. Ku biyo mu ku sha kallo. Sannan kuma muna fatan akwai wani guri da aka rubuta subscribe a ƙasa da jan rubutu, ku danna mana shi, sannan idan ya fito ku danna mana a ƙararrawar sanarwa. Nagode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku dakatar da talla da yake damun ku a application, ma'ana irin manhajoji, da kuma kana zaune a wayarka kawai sai kaga ya fito. Sai ka kulle sannan zai daina. Wani zaka ga tallan sai yayi sakan 29, wani sakan 5, wani sakan 3. To insha Allah rabbi a wannan bidiyon namu idan kuka kalla daga farko a ƙarshe za ku gane yanda ake dakatar da wannan tallan da yake damun mutane. To abu na farko da zaka fara yi sai ka zo sai ka shiga cikin settings ɗinka, nan gurin kenan na waya. Idan ka shiga cikin settings ɗinka, kana shiga cikin settings sai ka zo, bari yanzu mu shiga settings. Gashi mun shiga settings. Kana shiga sai kai ƙasa haka, kai yo ƙasa. Kana yi wa ƙasa za ka ga wannan gurin da aka rubuta Google Services. Gashi nan Google Services, mun gan shi a nan. Kana dannawa sai ka buɗe shi. Kana buɗe Google Services ɗin nan gurin da aka rubuta Google sai ka danna akai. Kana dannawa, abu na farko da za ka fara duba yana buɗe ma, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta ADS. Kun gan shi? Google Ads. Wannan ADS din sai mu danna a kansa, ma'ana talla kenan. Da ka danna a kai haka, kuna gani? To gashi nan kun ga yanzu haka a kunne yake, ma'ana talla ta dinka shigowa. Kuna gani aka ce instruct apps not to use your advertising ID to build profile or show your personalized ADS. Kawai sai mu zo sai mu kashe wannan gurin, nan gurin sai mu danna. Gashi haka mun kashe shi. Bayan ka kashe shi, abu na biyu kuma da za ka yi idan bai daina yi ba, sai ka zo nan gurin again sai ka ƙara danna a wannan na ƙasan gurin. Gashi nan ADS by Google, ma'ana Ads by Google. Sai mu zo sai ka danna a kai. Kana dannawa haka zai buɗe maka. Yana buɗe maka sai kai scrolling kai ƙasa, kai yo ƙasa haka, kayyo ƙasa haka, kayyo ƙasa. Kana yi wa ƙasa zaka ga nan gurin gashi nan an rubuta ADS settings. Gashi nan wannan da dan gashi nan ADS settings, wannan bari mu rufe iyaka na cikin nan. Gashi nan ADS settings nan gurin haka, sai ka zo sai ka danna akan ADS settings. Kana dannawa haka zai bude maka. Yana budewa, kun gani a kunne yake nan gurin. Gashi sai aka ce mi daga, kun gani sai gashi nan gurin za ku gani a kunne yake, wani kuma za ku gani a kashe yake. To idan a kunne yake, kun ga yanzu kamar a kunne yake, to zai dinka nuna maka talla. Idan ba a kashe yake ba, idan kuma a kashe yake, talla zai daina fitowa a ciki. To abin da za ka yi sai ka zo sai ka danna akai sai ka kashe nan din. Da ka kashe kaga haka zai ce ma turn off nan gurin haka, gashi nan haka nan gurin turn off. Idan ka zo sai ka danna akan turn off din nan gurin sai ka danna. Kana danna aka ce ads, kun gani me ce AD personalization is off. Kun gani, ma'ana na kashe tallan nan da yake damun mutane. To da ka zo sai ka danna wannan got it din nan kawai haka, ma'ana an kashe ma sai ka danna haka. To shikenan ka kashe. Insha Allah da ka gani daga farko a ƙarshen bidiyon nawa, kamar yadda na faro ka bi kuma daki yanda ne abubuwan nan, daga yau talla ba zai dinka damun ka a wasu manhajoji ko kuma wayarka kawai su dinka fitowa lokaci guda ba suna damun ka, ko da baka ce su yi ba. Nagode. Da fatan kuma za ku yi subscribing channel ita, sannan kuma ku danna mani ƙararrawar sanarwa yanda ba za ku dinka rasa sababbin shirye-shiryen mu ba. Nagode. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da muka yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan muna fatan ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Nagode.